Barkanmu, amincin Allah ya tabbata a gare mu baki daya. Farko dai na kasance ni dan kasuwa ne kuma mai sana'ar noma wato poultry farming, sannan kuma ɗalibin jami'a kana kuma mai kokarin haddace alƙur'ani. Hakan yasa aikace suka yi mini yawa har na rasa me zan yi a yanzu, me zan yi a anjima, wanne ya kamata in yi, wanne ya kamata kar na yi, saboda lokaci ya zama abu mai matukar tsada a wajena. Bayan ɗaukar lokaci da yawa wajen neman yadda zan yi na gudanar da duka aikace na yadda ya dace, hakan ya sa na tsunduma cikin neman ilimi daga cikin ilimin masu ilimi, wato na shiga karance-karancen littattafai masu gudanar da aikace da yawa, manya-manyan mutane a duniya waɗanda ayyukansu ma ya wuce lissafin ka. Sai na gano wani abu da suke da shi wanda suke gudanar da shi fiye da mu. Wannan abun kuma bane ba, shine proper time management, wato gudanar da